ce rigar yanci. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. A kwamar za mu so mu ji sunanka da takaitaccen tarihin rayuwarka. Masha Allah. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Comrade Alami Rabiu Mani. An haife ni a garin Mani. Na yi primary school a garin Mani. Total primary school. Dole na fara Central Primary School. Ko Middle Primary School. So daga nan na taho son ka'is kenan, South Usman Nagogo College of Arabic and Islamic Studies nan garin Katsina. Bayan nan na tafi makarantar gaba da secondary to Dexter College kenan a garin Mina, inda na je daga nan kuma sai na samu admission na shiga na remedial a foot Mina a beauty kenan. So bayan nan Allah bai sa na samu admission ba, sai saka Allah ya bani iko na samu admission dina, sai na tafi jami'ar Bayero. So a can ne duk karance-karancen da zani na gama jami'ar Bayero na chilla na koma imperial leadership su madina hada. So bayan nan akwai dai karance-karance da yawa wanda ba na san za su ɗauki lokaci. Da akwai International Institute of Professional Security wanda na je na yi karatu da su ma ina da certificate ɗinsu yanzu haka. Akwai makaranta ta Institute of Peace a United States of America wanda shi ma na yi karatu da su wanda ina da certificate ɗinsu. So da dai irin waɗannan kasan dole in mutum yana hidima irin ta siyasa dole ka kamo can ka hada can ka wasu, amma dai alhamdulillah a takaice bangaren karatu kenan. So tun da ka ce tarihi ya kunshi abubuwa da yawa. Tarihin rayuwa yanzu za ka fuskanci kalubale iri-iri, za kuma ka samu nasarori. So a gaskiya ni tarihin rayuwa ta da na taso tare da iyayena da abokan arziki tare da 'yan uwa, mafi akasari ba ni ce maka ga wata kalubale da na fuskanta a bangaren rayuwa kan bakin gurgudu ni dan gata ne. Duk abin da na nema wajen dangi, yan uwa, iyaye da waye, wallahi sai ka ga haba ake bakin gurgudu a ce bara a samu a tar waɗannan matsalolin. So wannan shi ne a takaice. To comrade, harkar siyasa mun waye gari mun ganka cikin siyasa sun to ana ta damawa da kai. Me ya ja ra'ayinka ka shiga ita harkar ta siyasa? To gaskiya akwai abubuwa kamar guda biyu. Na farko da kake cewa jan hankali, duk abin da ya ja hankalinka ka shiga wata harka, so ba karamin abu bane, abu ne mai muhimmanci. Na farko gaskiyar magana ina son in ga ya za a yi wancan yana son ya kai can amma ya kasa kaiwa, kuma ga shi da ya cancanta ya kai din amma ya kasa kaiwa. Ta wace hanya zan taimake shi? To na auna na duba na gani mafi akasari babu inda za ka iya taimakon al'umma su samu abin da suke so irin harkar siyasa. Ka shiga siyasa ko baka da mukamin siyasa, idan kana da alfarma a siyasa to za ka yi kokari ka je ka isar da sakon bayan Allah abin ya zo ya faru da shi. Wannan gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da ya ja ra'ayina, shine gaskiyar magana. Na shiga cikin siyasa kuma na tsunduma tun daga siyasar makaranta. Wannan shi ne. To comrade, ka faɗi siyasar makaranta, ya za ka alakanta siyasar makaranta da kuma ta waje? Akwai bambanci na farko, ita siyasar makaranta na farko abin da za ka lura da shi idan ka fito takara a makaranta, kowace irin kujera ka fito tun daga department, za ka ga department ɗinku akwai wanda ya fi ka kwakwalwa, akwai wanda ya fi ka kuɗi, akwai wanda ya fi ka sanin mutane, akwai wanda duk abin da kake takama da shi yana da shi. Amma kuma Allah ya baka sa'a ka zama kai zaka jagorance su a house, kai ne sanata na wannan department din. Kaga Allah ya baka wannan, ba kuɗin su ba kuɗi kasa ba komai ba. Siyasar makaranta naira ɗaya baka kashewa cikin in ka tafi campaign. Siyasar makaranta bambancin ta in kana neman kujera, to na farko bakinka ya cece ka, mu'amalarka da mutane ta cece ka, sannan kuma ma CGPA ɗinka in ya kai inda ake so to shine zaka iya samun wannan mukami. To akwai wanda suka fi ka kuma. So kaga irin wannan abu ne wanda kawai dai ana son kankan da kai, ana son mutum mai mu'amala iri daban-daban ta
to kaga wannan siyasar mukanta kenan akwai bambanci. Ita ko siyasar mu tana cikin gari mafi akasari gaskiya ba kamar ma yanzu Alhaji in baka da yan kuɗi ka yi duk wani yadda ake tunanin abun nan ɗinka wallahi labari ne. Amma kana da yan kuɗinka kana da mutanenka ka shigo za a buga da kai to sai ka nemi masoyanka kuma akwai waɗanda za su zo su ba dan kuɗinka suke yi ba. To gaskiya akwai bambanci sosai wanda na fara baka misalan bambancin nan zamu iya kai gobe muna yi topic ne mai guda. To comrade yanzu kana ganin siyasar makaranta in ta dawo ta gari kana ganin abin za a samu soye-soye da kuma zaɓar shugaban da suka kamata? Ƙwarai da gaske shine gaskiyar magana. Idan da za a ɗauko system na siyasar makaranta a irin shi ma irin na da ba irin yanzu ba da shi ma na lura kamar abubuwan sun dan fara canzawa gaskiya. Amma in dai za a ɗauko wancan system ɗin irin na da wanda aka yi wanda za ka ga mutum bai da kokobo ya zuwa buga a kaɗa a raya ya je da jajircewa shi da gwagwarmaya shi da komi ya je ne mutane kuma su zaɓe shi to wallahi ina ga za a haifi ɗa mai ido tabbas. To Allah samu dace. Comrade a baya a constituency ɗin ku na Mani Bindawa mun san ku da wani shahararren ɗan siyasa wanda ya fice kwarai da gaske. Kusan an ce a lokacin da an ga wata ma za a ga zara ma'ana da inda aka gan shi za a ganka. Kwatsam daga baya kuma sai muka ga abu ya batan dabo ga baki daya kun raba gari me ya ja wannan alaƙa ta ku ta samaroni? Kayi man tambaya wadda ni ba ma taɓa ma ansa ta ba. Abin da ya sa kullum abin da mutane suka kasa ganewa kai yanzu ka ce in kaga wata kaga zara ba a bincike me ya alaƙa ta haɗa watan farko ya aka yi wannan zumunci ne kwari aka haɗu sosai wanda ana son juna ta gaske. Dan ni har ga Allah ne ba a taɓa wani ɗan siyasa da na nuna masoya ba irin wanda kake magana ba a taɓa yin shi ba. To amma sai ka ce aka zo aka raba gari. To bari mu fara baka misali ɗaya. Kai ka je kai kokari ka haɗo kanta aka zo aka yi girki ana jin yunwa aka zo aka yi girki aka mai daɗi mutane aka zo ana ci a zo a ci a fara ci ana fara ci kai da kai asasa girkin sai ka ji zara hannunka kawai ka tashi. Su masu cin girkin ba su sa tunani cikin al'amuran kaga tunaninsu na farko su ce to wannan girkin ko poison ke ciki ya sa ka tashi. Kowa da irin tunanin shi kowa zai kawo tunanin shi amma kai ka san dalilin da ya sa ka tashi ka san dalili. So gaskiya ba wai raba gari irin na siyasa a raba gari sosai interest ya bambanta. Me interest kamar wanda na gaya maka can farko me maka sunan shiga ta siyasa saboda wancan tsarin ko to wannan tsarin ya sa kuma bayan mun zo mun zanna ana ta hidimomi da shi sai ya sauka daga wannan tsarin. To ni kuma ina tare da shi ne dan me ai wadan abin hannun shi ba inda dan dadin girkin ne da ko ba dadi zan zauna in ci ko da busa rushe ne ke wallahi zan zauna in ci girkin amma ba shi bane ba wancan tunanin shine nawa a yi abin da jama'a suke so a yi musu abin da ya kamata al'ummar da suka zo suka zaɓe ka. Na taɓa gaya mai wata rana nake ce mai shi ka bari gaya ma gaskiya ko mutum ya zo tare da kafa shi da faso da komai inda yana da vote ɗinka ka tsaya ka saurare shi ka ba shi muhimmanci kar ka biya ma 'yan wankan bula wannan duk ƙarya ce labarin iska ne kawai. So kaga irin wannan abubuwa tun farko na dan fara lura da su da wasu abubuwa suka zo su ka gane wanda kawai ba ma za ka tsaka ta bayyana su ba amma wannan abin yana ɗaya daga cikin sai na ga kai siyasa ba za ta yi haka ba. Shi ya ga tashi ni kuma ban ga tawa ba shi ya ga gobe shi ni kuma ban ga tawa gobe ba idan na koma zan ce ma al'umma da sauransu gaskiya yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa na ce to gaskiya kawai mu je a canza shi ɗauki salon shi ne kuma mu koma bisa salona to shi ne kuma har yanzu nake bisa. To amma ba wani yunkuri da aka yi na ganin an daidaita tsakanin ku daga dattawa ko kuma abokai wanda ake taso tare da su? A gaskiya an yi kokari sosai mai girma gwamna Aminu Bello Musari ya yi kokari kwarai da gaskiya sa kwamiti a lokacin kwamitin akwai tsohon party chairman a wannan lokacin Malam Shitu Masalaha akwai mai girma shi sakataren gwamnati a wannan lokacin Malam Mustapha Inuwa wanda shi a lokacin zaman bai samu zuwa ba amma Malam Shitu shi ya zo na mun zauna an yi magana sai Alhaji Bintar Lawi shi ma ya kira mu an zauna an yi magana an yi sasanci an yi komai da komai. So ka san shi sasanci yana da wani abu ka yadda na yadda shi ne sasanci idan ka yadda na yadda aka yi
to da zaran kuma aka juya aka koma kuma gidan jiya to kaga ba sasanci bane, ya zama yaudara kenan. To sai na je na same su aka zo aka, amma nan gaskiya su bakin gwargwado sun yi kokari. Banda su ma akwai mutane da yawa, akwai irin su mai gida na Amina Ashirmani ya zo da shi da mutanen shi duka, an zo na an nema a sasanci da waye da sauransu duka. To amma shi kamar da na gaya maka, sasanci sai ma ka yadda da kai man laifi ko ne maka laifi, to mun yadda duka a yafe mu juna zuwa gyara ne wannan. To shine sasanci zai yi. So wannan shine a takaice. To lalle tsakanin amin ya rabu. Comrade, kwanakin baya mun ga ka fito siyasa da karfi ta bangaren Mani, so kuma daga baya abin sai muka ji alafa, ba mu sani ba sasanci ne a ƙari da dattawa ko a wani mataki ka ɗauka na daban ka janye. To akwai abubuwa da suka faru a wancan lokacin, kamar yadda kace na fito da karfi na, har ga Allah ni na yi niyyar takara lokacin nan saboda abubuwan na kalla, kuma alhamdulillahi na yi matukar godiya na kuma jin daɗi sosai al'ummar Mani da suka nuna mani goyon baya da suka nuna mun farin cikin su akan yes sun yadda zan iya. To ni wannan abun ka nema wallahi an gama man komai, sun yadda zan iya, na ji daɗin haka. So daga baya ka san duk inda aka ce siyasa, kamar da nuka misali, inda siyasar makaranta ce lafiya lau zan shiga lungu da sako, duk inda mai ƙuri'a yake na sani zan shiga, inda ba a shiga ma wallahi azimu zan shiga, sai dai in na shiga gami zai faru, sai na shiga na nemo. To amma sai aka zo wani abu ne na tsari na stakeholders in aka zo wasu cikinsu suka rinjaye cewa a kai ba za ka iya ba, waye mutu ya tashi, to kai kaga sai da ce la hawla wala quwwata illa billah. To wannan tsari gaskiyar magana shi suka zo suka yi shi, suka nuna a'a sai dai a canza, amma yi me ake ce mashi ai zoning kujerai, ba dan Mani Central zai yi takara ba, to da aka amida ta can gabas. So wannan abu shi ya sa na ce to a shi kenan ba matsala, na kuma goya ma wancan baya, kuma na rike lafiya lau muka tafi tare da shi, duk shiga kamfen din shi da komai, har ya ci sa'a har ya samu kujere muka zo aka. To so wannan dalilin gaskiya kaji dalilin da yasa na dan bar abu. To comrade, matasa da yawa suna da sha'awar siyasa, wasu sukan fito da an yi fu sai a ga sun janye, wasu kuma kamar ana ganin rashin goyon bane ba sa samu daga yan uwansu matasa da yawanci da suke zaben, ko kuma a dattawa manya na gari. Me yake kawo ci bayan matasa a siyasa wanda ba su iya fitowa a zaɓe su, sai dai su fito su zaba? To na farko akwai abu daya wanda matasan ya kamata su lura su gane, da inda matashi yake ana son a ga yana cikin harkai, ana jin daɗi, kuma yana saboda ana kyautata zaton zai yi abin da ba a tunani. So su lura da wani abu daya, kar kai tunanin cewa wai kai ka fito takarar nan ne saboda kaga wancan matashin ya samu kujera, da bai da riga ya sa riga, da bai da mota ya sa mota, da bai da gida ya sai mota, da bai da gida ya sai gida. Wallahi shirme ne. Ka yi tunanin cewa ka fito a matsayinka na matashi, ka fito takarar nan ne saboda wancan da ya hau ya yi mistake, ka gyara mistake din shi. Wancan da ya samu dama ya yi abin da ya kamata, kai koyi da abin da ya kamata irin nashi. To in ka samu ranka wannan abu, to ina mai tabbatar ka wallahi jama'a za su so ka. To problem da ake fuskanta, mafi akasarin matasan sai su fito da wani tunani daban, kaɗan ne suke fitowa da tunanin a gyara. Wasu kuma a'a adawa ce, wanda ke saman ba a san shi, ko kuma suke ba su san shi, ko da al'umma na san shi su ba su san shi. So bari mu je mu hada wani team, mu shido wani matashi mu ce shi zai zo ya mana takara dan mu yake wancan ko wancan. So idan matasan mu za su fahimci cewa a ita takara gaskiya a zo a yi ta kawai dan al'umma ne, ka so ka nemi kujera dan al'umma, dan al'umma suka ce min ga yadda za a yi to ka hau sama, kuma a kawo wani tsari ka yadda. Ni a lokacin da na yi sai da na zauna na yadda, har idan Allah ya bani iko na samu kujerai, za mu zanna da lauyoyi da sauransu da mutanen gari da wani ko ina za a kawo, zan yi rubutu, zan ce daga lokaci gaza zuwa lokaci gaza ku bani, idan ko ka ga ban juyo ba to na ba ku dama ku kira. Kaga kenan ni ne maka yana wannan alƙawarin, duk abin da nake lokacin yayi sai fa na juyo. To inda ana yin irin wannan abun, da wani abu da ake cewa manifestation, a
tara mutanen gari da waye da sauransu ka tashi tsaye kai magana gaban kowa ce okay haka alƙawali ne kai a rubuta aje a kyale ka a sa maka ido. Kaga wani tsari ne wanda ko ka tafi sai ka dawo. To duk ba wannan ake ba. To ka kuma matashi yanzu in ya ce ya shiga siyasa misali idan bai da goyon bayan waɗannan mutanen ya za ya samu ya kai inda yake so ya kai. Sai dai in Allah ya riga ya bashi to ya bashi ba wai da yake koma kawai ya nema ga Allah. Wannan shine. To kuma da bisa ga wannan shawarar da kai za mu yi baya mu gani kaga salon mulkin da aka yi a baya na PDP ya gangaro har zuwa salon mulkin jam'iyyar APC ya zaka hada su a ma'auni aka ce ka ba su maki daga dai zuwa 10 daga ita jam'iyyar PDP din zuwa ita mai mulki yanzu APC. To ni ban taɓa PDP ba, ni adawa ne gaskiya, amma abin da na fahimci ita salon mulkinta salon mulki ne na wani dan takara da ake mai kirari a jika'anta. Aka ga duk dan PDP da ya kujera ce ko ba kujera ba ce ko tare kake da wani mai mukami zaka ga mafi akasari yana yi kokari ya ga yana yi ma mutanen shi alheri da su gaskiya ana gina mutane. Jam'iyyar PDP ana gina mutane. Mu kuma abin da muka zo gaskiya gari ne muka zo muka tada rugurguje muke ta kokarin gina shi a cikin shekara 8 bayan an gina shi kuma ga Allah ya kawo mai girma gwamna Malam Dukko Umaru Radda wanda idan ana magana gina mutane ni dai a mutanen da na sani a APC ni ban ga mutumin da ya gina mutanen shi ya taimaki mutanen shi ba wanda ya san sun mashi wahala wajen 80% da ya sallame su a cikin tenuwar farko ni a gani na kuma na ba duk wani baka tsani a same ne je bincika ya gani mutanen da suka yi mashi wahala wajen 80% mutane ne ya kakkafa su kaga ya gina mutane ke to ya rage ruwan su kuma da gina su gina na bayan su ya rage ruwan yan APC da aka ba mukamai da wanda aka ba ake taimaka mana su zo su gina sauran al'umma. So kaga akwai bambanci kenan sabanin ita PDP da APC. Haka ne. To kuma ka yi maganar gina mutane da kuma bada mukami wanda kake magana cewa kusan 80% na wanda suka yi ma mai girma gona wahala an sallame su, amma kuma wanda ke rike da mukamai na siyasa suna kukan cewa ba kuɗi wanda in ba mance ba kwanakin ba mai girma gona ya magana cewa duk wanda ke ganin bai samu ma ya aji. To amma har yanzu mutane suna ganin ba kuɗi ana ma ƙorafin cewa kamar mai girma gwamna ya tattara komai ya rike shi ke komai da kanshi. Me zaka ci game da wannan? Haka ne ana ta faɗi ta amma shi gwamna ya gama magana. Idan ka san ba kudin ka aje mana ka san ba ka samu ka aje ka ce ba za ka yi ba. Duk mutumin da ya fito ya ce yau inda nake akwai damuwa ban su jin daɗi ban rayuwa kaza ai fita kake ka ba wurin ko ka aje ka tafi ka kama gawanka. To ba su ajan ba duk kankanta kujera yanzu ta wadda mai girma gwamna yake ba mutum da dan siyasa ne zaka ga yana na rike da ita bai aje ba. To daga baya dukkan su ina suka samu kuɗin da suka aje suka tai suka yi takara. Duk baka ga kwanan nan duk sun aje ba sun tai sun yi takara kuma forms din da tsada ina suka samu kuɗin da za su yi takara. To kaga da ba su samu a dai bai kamata a ce sun aje ba sun ce za su yi takara. Kawai dai wani abu ne na kasan mutanenmu tsakani ga Allah mun taho da babu komai kowa ka ce babu to wannan babun ta da ba hawa ba ta yanzu bace ba ba ta yanzu akwai wani ma'aikacin gwamnati wani dan siyasar mu da ke tare da gwamnati da kanshi muke da magana da shi yake ce man kai Alhaji ƙarya ce kawai maganar kuɗi bai yiwuwa duk wannan ayyukan da ake yi ka ce jihar Katsina ba kuɗi. Ai gwamnati in ba kuɗi ma ba zai yi wannan ayyukan ba. Ayyukan da ya yanzu daga farkon hawan shi zuwa yanzu Alhaji ake da gani ka san kuɗi ke yanzu ba kyauta ake yanzu ba. Kuma kwanan nan ji ana magana cewa babu dan kwangilar da yake bin bashi an biya shi. To sai a ce ba kuɗi. Kai magana ɗan kwangila akwai agace tabbas kamar da kafaɗi da yawa ana yi, amma sau da yawa mutane na ganin cewa kamar ba ma sa ganin yan kwangila a inda ake yin ayyukan gwamnatin jihar Katsina sai dai a ga injiniyoyi. Ana ganin wasu na zargin cewa kamar mai girma gwamna shi yayi cike da faɗi shi ke ta wannan kungiloli da kanshi. Me zaka ci game da wannan? Ni a tunanina kaman idan baka da experience akan abu kar ka yanke hukunci kai shi.
ni a gani na mai girma gwamna kasan 'yan kwangiloli suna da kungiya a jihar Katsina, kuma na gaba suke wannan kukan ba, hasali ma suna ba da gudunmuwa. da last time na ga sun ba da wajen gudunmuwa miliyan 10 ne ko miliyan nawa ne a wani abu da aka yi, na manta, kuma tare suke da mai girma gwamnan nan. Shin misali idan bai kyautata musu za su tsaya kan shi? Da kungiya ke gare su, kuma dukkan su manyan mutane ne da abin hannunsu. wani sai ga kamar kila ko ta kalashin kasa ana bakin gurgudo yana yi musu, can kuma da ake cewa sai dai a ga injiniyoyi. To kai da misali aka ka wurin kana department din ko kana commissioner na wurin ko wani makamancin wannan abin, kai na ruwanka da dama da yan kwangila, sai dai kawai abin da za a iya yi maka idan in kana tunanin kana da bukata kai ma dan ka dan samu wani abu, shi gwamna ya sai da zai fidda ka. Kuma me zai hana wai ba za a zauna a fito karara a nuna ma mai girma gwamna cewa wannan kasan kuskure ne, mu me yasa akai kaza ko akai kaza akai kaza. Kawai ni gani nake akwai lauje cikin nadi kawai alaji, mutane ne kawai suke neman su fake da wani abu wanda ba shi, in kuma shi ma misali yana yin hakan to mafita ce yake nema mu kan shi kenan. Ka yi maganar a fito ɓaro-ɓaro a rika gaya ma mai girma gwamna magana da ta shafi na gyara ko kuma na kiranyi ko na jan hankali. So amma da yawa akwai wasu da suke kusa da gwamnatin, wasu suna da manya-manyan mukamai, za su ce suna tsoron su gaya mai girma gwamna magana walau baya ɗauka, ko kuma a'a suna jin tsoron shi su gaya mai ko a dinga su kuma kamancin haka su ma. Me ya kawo wannan? Me ke kawo wannan? Ai duk kana tare da kusa da mutum baka iya gaya mai gaskiya. Allah sa abin duniya ne da san zuciya. Idan har babu san zuciya babu san abin duniya, za ka gaya mai gaskiya, ai ba zai cinye ka ba. Idan annabi alaihi salatu wassalam da ya bi kowa duniya aka zaba mashi sahabbai kusa da shi, ya fi sani ba bai sani ba, kuma Allah na sanar da shi abin da bai sani ba, amma zai kira su ya ce ya za a yi kaza, ya nemi shawararsu kuma su gaya mashi. To wai kai da kake tare da mutum dan uwanka wanda kila ma tare kuka yi wasa da shi, kila ma tare kuka yi gwagwarmaya da shi, ya zama ne kawai kuna iya rufe daki da shi, ka gaya mai ga abin da ke faruwa. Ai ko wanda suke rufe daki da gwamna akwai su, mun san su, kuma wasu su suna gaya mashi da bakin shi ya faɗi ya ce akwai wanda ya gardama ma suke ya ja ƙarshe ya gane tashin ita ce kuma ya haƙura ya bi mashi, kuma yana nan tare da shi har yanzu. Kaga kenan ba kowa bane ke yake tunanin cewa akwai haka. Wani ma aka ce mashi akwai wanda ke jayayya da gwamna ko yana gardama da gwamna, za a ce akai bai yiwa haba gwamna ba. To shi wani lokaci malam dukkan ai gani yake in misali wani da nake kallo ba mukamin shi nake kallo ba, shi nake kallo da alaka da suke, to shi ma wancan ne daga kallon malam dukko yake magana ba gwamna ba. In gwamna ne bai iyawa, amma da yake malam dukko ne to ga mai gaskiya ya fita hakkin shi, akwai wanda ke gaya mashi. Comrade, da ƙarshe an yi zaɓen fidda gwani a jam'iyyar APC wanda aka zo da tsarin consensus, ya jawo cece-kuce a wasu wurare daban-daban, musamman bangaren da ka fito na Mani Bindawa, wanda aka kawo wani sabon, wanda muka ga sabon abu siyasa ta canza salo. Me ya kawo wannan, kuma me zaka ci game da wannan abubuwa da suka faru? Allah daga barin gyara sama. Wato akwai abubuwa da yawa a wannan yanki namu, constituency din namu. Mani Bindawa gaskiya ta bada ciwon kai, ni kaina na san cewa shi kashi mai girma gwamna ya tsaya ya kan shi ya buga sosai. Akwai abubuwan da suke faruwa wanda mu a yankin mu dukkan 'yan takarkarin mutum 5 da shi Ahmad Sale Jiniyo da ita Hajiya Jamila Mai Goyo da Amina Ashurmani da shi wanda ke bisa Aid kenan, sai shi Badaru ciyaman na karamar hukumar Bindawa. Ka gan su na su 5 din nan, wallahi dukkan su wani bai cancanta ya zama ba, dukkan su sun cancanta su zama. To da a ce akwai cikin 2 wanda suka fi 3 cancanta, to abin sai ya fi zuwa sauƙaƙe. Bikin kawai za a yi sai cikinsu su kuma ya musu kura, to dukansu sun cancanta. Ya za a shawo kansu a lokacin? A duk wannan dambarwa ce kawai wadda
su kansu kwamitin su sun yi kokari su suka zanna har aka daidaita al'amuran ya kawo ga haka. So wasu su sun janye sai aka bar mutum biyu dai in fact su suka yi takara. Shi ita Jamila wadda ba takara ba ce gaskiya, da an ce consensus ne kuma har ya kai ga an yi votes, an yi custom votes a yadda na ji labari kenan. Custom votes da aka yi ya nuna stakeholders su suka yi custom vote kenan. Ita can bangaren Bindawa ita macen suka yi endorsing dinta, bangaren Mani kuma aka samu higher votes a Ahmad Sale Jino. So wannan kaga decision ne mai girma gwamna a yadda na ji labari kenan, cewa ya duba ya ga dukkan su babu wanda bai cancanta ba su biyu. To amma kwatsam sai muka ga wani shekara ya zo ita Hajiya Jamila ta an shi form na takara ba tare da kuma wani kwaran bayani ba, a ce kaza an ce kaza. So ni ne inda ara an zo da haka, odo ni ma ayyan ne, amma dai na hau akan me decision ne su an yanke shi, manya na suka yanke, to na hau na tafi. Dama ina yi ne dan al'umma, to gaba ɗaya ku zo mu haɗu mu yi abin da ya kamata. A taho kawai gaba ɗaya a haɗu a kalli yankin. Idan ma ba ta iyawa su sauran suna iyawa yi, tunda ai akwai wanda ke sama, akwai kuma wanda ya taɓa yi shekara nawa. To duka a zo a haɗu a kalli yankin, a kawo ma yankin ci gaba. Wallahi sai a ɓoye ta da sunan ita ce wakili, amma kuma aikin na nan ga su waɗannan flocks ɗin da ke zagaye da ita, wannan pillars ɗin ke zagaye da ita. So ni wannan shi dai ne gaskiya, amma fa gaskiya akwai kalubale sosai. Mutane sun hasala, mutane sun ɗan ji ba daɗi. So la iyaka kawai dai a samu wani strategy wanda za a samu a ɗan tausa mutane, a bada haƙuri kuma a zo a haɗe a yi abu guda a kalli yankin da kuma jami'ar da ake ciki. To daga ƙarshe kuma a siyasa wane ne kamar a ce idol ko kuma a ce wanda kake kallo a Allah kwaikwayonka? Ai akwai ka ce wane ne, in ka ce wane ne kamar mutum ɗaya kenan. Mutum ɗaya. To ka gani, to kuma ita siyasa ai ba fage ɗaya bane ba, fage ne da dama. Akwai fage na ita zunzurutun siyasai, aka ce kuma zunzurutun siyasai. So gaskiya mu ƙananan ɗalibai ne, mun kutsa gidan Malam Aminu Bello Masari, mun ɗebo ilimi bakin gwargwado. Dai zunzurutun siyasa ne kam, bakin gwargwado an ɗan samu ilimin. Idan kuma zamantakewa ce ko ta sallar mutumin da ke nuna maka kauna, ya nuna maka kauna, yana son kila ya taimake ka ta bangaren siyasa ko ta bangaren rayuwa ko ta wani makamancin wannan. To gaskiyar magana Aminu Ashir Mani yana cikin mutane na farko wanda sun man abin da ni ba zan taɓa manta ba a rayuwata. Duk da muna tafiya ana samun matsaloli, amma alkhairin zaka duba ba sharrin ba. Gaskiya yana ɗaya daga ciki. So kaga in muka ta tafiya za a yi ta kawo su iri daban-daban wanda mun can ka samu ilimin siyasa, can ka samu ilimin zamantakewa, can kuma ka samu taimakekenuwa ta rayuwarka shigarwa. So akwai su gaskiya wanda ko ina ɗaukar ilimi kake yi. To a matsayin ka na cikakke na ɗan jam'iyyar APC kuma sosai, wanda ya ga jiya ya ga kusan da kuwa aka fara ta gaskiya. Yanzu a jihar Katsina yadda muka duba al'amura, in aka ce ka ba mai girma gwamnan shawara ɗaya akan wannan consensus da aka yi, ɗaya kuma akan yanayin tafiyar da mulki, me za ka ba shawara kai? To shawara ta mai girma gwamna zan bada akan consensus, ni sai in ga kaman duk shawarar zan ba shi ma ya amfani da ita. Na farko bai tashi shi ya bugi gaba ce consensus zai yi ba, sai da ya tara duka stakeholders da yan takarar da kowa da kowa duka, kuma a wurin aka yadda cewa za a yi. Jam'iyyar APC jihar Katsina ta yadda za ta yi, kaga yana da ƙwarin gwiwa kuma an yadda din. So da bai haka ba zan ce shawarar da na so in ba shi kenan tun farko yayi. So kaga yayin ma, sannan kuma an kuma yaddan, kuma duk wanda aka zo za a ba form na takara da kuma ya yadda ayyukan sai da sauransu, gaban National Legal Advisor aka yi waɗannan abubuwa. Kaga kenan gaban hukuma an riga an yi abin da za a yi, tunda an yi shi bisa tsari ne. Inda ba a yi shi bisa tsari ba, ni a yadda na san shi National Legal Advisor ba
ta Murtala Alkankiya wallahi da ba zai da abubuwan nan su tabbatar. So amma gaban shi aka komai da komai. So ni gaskiya dai shawarar zan ba mai girma gwamna haka ya ma yi tsari da ya kamata. Saura dai ka san ba za ka iya ma kowa daidai ba gaskiya. Nan kuma da bai yadda ya sa baki wasu wurare ba, ya yi haƙuri ya ba ma mutanen su gani nemi tsarinsu. So wannan shi ne gaskiya a takaice. To kuma na mun gode. Alhamdulillah. Sai wani lokacin kuma mun ƙara zagayowa. Kasuwa za mu ƙara wa insha Allah. To shi ke da ba matsala, Allah ya nuna mana lokaci. Allah ya kai lokaci. Rigar 'yanci, rigar